shi unwanin shi shine hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Yuqal, abinda ake fada ko aka fada, inna malik, wani sarki, amara bi tajwi'i ashar kilab, yayi umarni a yunwatas da wasu karnuka guda 10, a yi musu horon yunwa, likai ya za'u kulla waziran yukhdi'u ma'aha fi sijin, saboda a cikin waziran shi duk wanda ya masu ba daidai ba to zai jefa shi cikin karnuka bayan an yi musu horon yunwa. fa qama ahlul wuzara bi ita'i ra'ayin khati'in, sai wani waziri daga cikin waziran sarki wata ran sai ya kawo wani ra'ayi nashi a bisa kuskure. fa amara bi ramyihi lil kilab, sai sarkin ya ce a jefa shi cikin wayancan karnukan. fa qala lahu al wazir ana qadamtuka 10 sanawat, yace ga sarkin nayi ma hidima shekara 10, a shekara 10 wannan baka taɓa samun kuskure a wurina ba, yau ɗaya tak na ma ba daidai ba kai mu hukunci irin wannan, wa ta'malu bi haka za ka yi mini. fa qala lahu al-wazir, sai wazirin ya gaya wa sarkin cewa amhilni 10 ayyam, ina son ayi mun lamuni na kwanaki 10 kafin zartar da hukunci a kaina. fa qala lahu al-malik laka bali, sai sarkin ya ce masa mun baka dama, kwana 10 ai za su zo. fa zahaba al-waziru ila haris al-kilab, wazirin sai ya tafi wajen wanda ke kula da karnukan. fa qala lahu, ya ce masa uridu an akhduma al-kilaba faqat li muddati 10 ayyam, ina son ka bani dama in yi wa karnukan nan hidima a mudda kwana 10 kadai. fa qala lahu al-haris, sai mai kula da karnukan ya ce wa ma za ta safid, me za ka fa'idanta wajen yin ɗawainiya da karnuka kwanaki 10. faƙala lahul wazir, sai wazirin ya ce masa saufa ukhbiruka bil amri mustaqbila, nan gaba zan baka labarin abin da ya faru. faƙala lahul haris, mai kula da karnukan sai ya ce masa laka zalik, na baka wannan damar. faqama al waziru bil iktina'i bil kilab, wannan wazirin sai ya tsayu wajen kula da karnukan, wa it'amihim, da ciyar da su, wa tagsilihim, da yi musu wanka, wa tawfir lahum bi jami'i subulir raha, ya kuma yi kokari wajen sama musu hanyoyin hutawa da jin daɗi cikakki. wa ba'da murur 10 ayyam, bayan wucewar kwanaki 10, ja'a tanfizul hukm bil wazir, lokacin zartar da hukunci yayi ga wazir. wa zujja bihi fi sijni ma'al kilab, kare ce ya daga kejin da karnukan suke a tura shi kuma a jawo a rufe, kuma abinda aka yi kenan wurin, sai aka jefa shi cikin karnukan. wal malik yanzuru ilai, kuma ga sarki na kallo, wal hashiya, da duk makusantan sarki fadawa suna kallo. fastagrabal malik, sarki yayi mamaki mimma ra'ahu huwa, saboda abin da ya gani. wa huwa annal kilaba ja'i'a, ga karnukan suna jin yunwa. wa tunazir ta kadamai, amma suna wasa karkashin digadigan waziri, wannan karen ya shige ya fita, wannan ya shige ya fita, wato kamar suna ta wasa da shi tare da cewa yunwa suke ji amma ba su ne shi ba. fa qala lahu al-malik, sai sarkin ya ce wazirin ma za fa'alta likilab, me kai wa karnukan. fa qala lahu al-wazir, sai wazirin ya ce khadamtu hadhihi al-kilab 10 ayyam, na yi musu dawainiya kwanaki 10 ne. falam tansal kilab hadhihi al-khidma, karnuka ba su manci hidimar kwana 10 ba. wa anta qadamtuka 10 sanawat, kai ko na yi ma dawainiya kwana 10 fa nasita kullu zalik, amma ka manta ba a shekara 10. karnuka na yi musu ɗawainiya kwana 10, amma ba su manta da ni ba. kai ku na yi maka ɗawainiya shekara 10, amma ka manta da ni. wannan yasa ya ce ta'ata al-maliku ra'asa, sarkin sai sun kuyar da kanshi. wa amara bil ifa'i anhu, ya ce ya yafe bas. to kaga ai
wahala ce ta samar mafita, don wata mafitar ba ta samuwa sai idan mutum ya gamu da wahala. Allahul musa'an.